نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe, yau muna daya ga watan Ramadan shekara ta 1445, wanda yi daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya da 24 miladiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda za mu karanta a cikin wannan littafi, Allah ta'ala ya datar da harcen mu akan daidai. Wannan wata da muka shiga, watan Ramadan, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa muna daga cikin waɗanda za su ribanci wannan wata, ya sa muna daga cikin waɗanda za a gafartawa, ya sa muna daga cikin waɗanda za a amshi addu'o'insu, ya sa muna daga cikin waɗanda za a amshi ibadunsu, ya sa muna daga cikin waɗanda za su yi bauta dominsa, ya sa muna daga cikin waɗanda za su yi aiki bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli ga wannan addu'a da muka yi, Allah ya sa mu ga ƙarshen watan nan lafiya, Allah ya ƙara mana da lafiya, ya kuma ba mu ikon aiki da lafiyar da ya ba mu. Za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul mursalat, sura ta 77 cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma 114. Wannan sura tana da ayoyi guda 50. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu cikin lizimtar bin wannan ayoyi akan daidai. Wannan sura, kamar yadda muka saba, muna amfani da Safwatut Tafasir na babban malami Muhammad Aliyu Sabuni. Muna roƙon Allah ya masa rahama, Allah ya amshi ibadunsa, ya amshi aikinsa. Iya daga cikin manya-manya na ribar rayuwa, idan mutum ya mutu ayyuka suke bibiyansa, yake samun lada a kansu. Daga cikinsu shi ne mutum ya yi aiki na sadaqatul jariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya mutu ayyukansa gabaki ɗaya suna yankewa, illa min salafin, face ababuwa guda uku. Manzon Allah ya ce, ilmin yuntafa'u bihi, ilimi da ake amfanuwa da shi, ilimi wanda ka karantar da shi ko ilimi wanda ka rubuta shi, duk wanda ka bari daga ciki, duk randa aka karanta, lada yana rifkanka a cikin kabari. Yanzu Aliyu Sabuni ya rubuta littafin nan, duk wanda ya karanta zai samu kamisho na ladan abin da aka karanta, duk wanda kuma ya saurara yana da lada na kamisho abin wanda ya saurara. Manzon Allah ya ce, la yanqusu min ujurihim shay'a, ba tare da an rage wa kowa lada ba. Kuna roƙon Allah ya sa mu yi tarayya a cikin wannan lada. Ka'idarsa shi ne, in ya zo kan sura yana rubuta baina yadai sura, yana rubuta abinda sura ta ƙunsa, kuma yana bayani kafin ya shiga sura. Malam ya ce suratul mursalat ya ce, makkiya wa ayatuha kamsun, wannan sura makkiya ce kuma ayoyinta guda 50 ne. Malam ya ce, baina dai sura, abinda ke cikin sura. Na farko, malam ya ce suratul mursalat makkiya, sura mursalat makkiya. Mun yi bayani a baya me ake nufi da sura makkiya, me ake nufi da sura madaniya. Sura makkiya a taƙaice su ne surorin da aka saukar da su a garin Makka, ko aka saukar da su a yankin Makka, ko kuma surorin da suke magana akan tauhidi. Duka suna da fiskoki kamar haka. An saukar da Alƙur'ani tsawon shekara 23. Shekara 13 an yi a garin Makka, shekara 10 an yi a garin Madina, wanda in ka hada zai baka shekaru 23
sune shekarun wahayi shekarun da aka saukar da alqur'ani gabaki daya har ya kai a dalilin haka kafirai suna isgili cewa me ma yasa ba a saukar da qur'ani a sukutun din shi gabaki daya ba to akwai hikima na Allah madaukakin sarki da ya ga dama ya saukar da shi a sashi daban-daban har tsawon shekara 23 to wannan sura tana daga cikin surorin makkiya وهي كسائر السور المكية تعالج أمور العقيدة وأن سورة إتما كمان سورة سورة المكية سنة مغناني أكن الأمران عقيدة عقيدة شيني كدي تألا شي كدي برن بوتا وكومي برن بوتا وكوة دكومي كما باين الله مدو كتن سركي أبوتا تاو الله شي في تنشنتا دا أبوتا تامسا wanda ya riki wani abun bauta kuma bayan Allah to a ƙarshe zai yi nadama saboda bai kama abin da ya kamata ya bautatawa ba watu bahasu an shu'unil akhira kuma wannan sura ta yi magana akan al'amuran lahira ta yi magana akan abin da zai faru a filin kiyama ta yi magana dangane da abin da zai auku a filin kiyama menene za a yi afede auku a filin kiyama me kazo da shi filin kiyama dan filin kiyama ba shi da komai abunda kazo da shi guzurin ka da shi zaka yi amfani kaman matafiya ne a mota guda in aka je wajen cin abinci kowa zai ci abinci daidai gwargwadon abunda yake aljihun shi kowa abunda yazo da shi filin kiyama shine abunda zai tarasu ba abunda ake samu a sama ba kuma abunda ake iya samu a can abunda kai guzuri da shi a nan gidan duniya shine zaka zo da shi filin kiyama wannan sura ta yi bayanin al'amura da za su faru a filin kiyama wa dalailil qudrati wal wahdaniyya wannan sura ta yi bayani dalilai na kaddaran ubangiji menene Allah yake iya aiwatarwa wanda in ga gawa kaza ya faru wannan al'amarin Allah ne Allah yana aikata abin da yaso kuma Allah mai aikatawa ne ga abin da yaso kuma shi Allah ba a tambayin shi don me yasa yayi abu kaza amma kowace dan adam ran tashin kiyama Allah zai tambaye shi don me yasa kai abu kaza shi yasa Allah ta'ala ya aika manzo saboda kada dan adam ya samu dalili a filin kiyama ya ce bai san an ce abu kaza babu kyau ba bai san an ce abu kaza akwai kyau ba wal wahdaniyya kuma wannan sura ta yi magana akan kadaitaka na Allah ta yi magana allantaka tana da mu zo mu ji bayani me yake bayani dangane da sanin ubangiji wani aiki ne Allah shi kadai yake yi wanda ba wanda zai iya wannan aikin ko ma bayan shi wasa'iril umuril ghaibiyya kuma wannan sura ta yi magana da sauran al'amura wanda ya shafi na gaibi me yake nufi da gaibi in aka ce wannan abu gaibi ne shine abun da zai faru nan gaba baka san shi ba irin su rayuwar kabari irin su tashin alkiyama irin su aljanna irin su wuta wannan suran ta bada labari kaga wannan abun duka ba a san shi ba amma nan gaba za a san shi wannan ilimi ne na gaibi babu kuma wanda ya san abun da zai faru a filin kiyama sai an je filin kiyama Allah sa mu wanye lafiya wani zai ce ai yanzu ana gano abun da ba a sani bane ina ake cewa gaibi to yanzu ana gane mace in za ta haihu ana gane mai za ta haifa wannan wani ilimi ne na Allah madaukakin sarki da ya ba da ikon bayyana wa al'umma kuma duk da haka Allah yana allantakan shi za ku je ku gama lengilengen ku ku gano namiji Allah ya ce a haifi mace sai a ga ta fadin ku gama lengilengen ku ku leko mace Allah ya ce a haifi namiji sai ku ga ta fadin ba komai bane saboda kar ku sakankance cewa technology ya kai ka gaskata shi kaman ta da Allah a duk wani ilimi da Allah ya bawa al'umma to bai kamata su manta da ubangijin su ba shi yasa in ka samu musulmi likita in zai baka magani zai ce insha Allah in ka sha wannan zaka warke shi ya san ba shi yake warkarwa ba kuma ya san ba magani bane yake warkarwa Allah shi yake warkarwa amma ya baka sabab wanda in kai riko da shi zaka iya warkewa shi yasa hasali ma ba zaka sha magani ba sai ka ambaci sunan Allah sai ka ce bismillah kowane irin magani ko na bature ko na gargajiya ko na islamic
koma wani irin magani ne ba a shan shi sai an fara ambaton Allah malan yace ibtada sura al-karima bil qasmi bi anwa'il malaika malan yace wannan sura ta fara da rantsuwa da nau'o'in malaiku sura ta fara rantsuwa da nau'o'in malaiku Allah yana da malaiku wanda la ya'lamu junudahum illa hu babu wanda ya san adadin rundunan malaikun Allah sai shi Allah yana da malaiku da ba wanda ya san adadin su sai Allah kuma Allah ya bayyana mana halittar su kala kala ne akwai masu fukafiki bibbiyu akwai masu hudu akwai masu sama da haka akwai mai 660 shugaban malaiku kenan malaika jibril kowanne malaika da tsarin halittarsa da girman shi da yawan adadin fukafuke shi amma kuma ba wanda ya san adadin yawan su sai Allah madaukakin sarki ga sunan kuma kullun suna yi wa Allah aiki su yi aiki da safe su yi aiki da rana su yi aiki da daddare sun gama aikin su kenan har duniya ta tashi wasu ma su zo su yi aikin su da safe wasu su yi da rana wasu su yi da daddare su ma sun gama aikin su har duniya ta tashi sannan kowanne malaika zai ba da shaida abinda ya taraskara aikatawa a nan gidan duniya to ba wanda ya san adadin su shine malam yace ibda as-suratul karimatu bil qasmi bi anwa'il malaika wannan sura mai girma ta fara da rantsuwa da nau'o'in malaiku al-mukallafina bi tadbiri shu'unil kauni wadanda Allah ya daura musu jujjuya al'amura na kullu yanzu ana zafi manzo Allah ya gaya mana zafi ana samun zafi ne daga tiririn wutar jahannama in wutar jahannama tai kuna sai tai kuka sai ta kai kukanta zuwa wajen Allah ta ce ya Allah shashi na yana kuna shashi Allah ka tsare mu da azabar jahannama ita karan kanta ne fa take kai kuka ta ce ya Allah shashi na yana kona shashi shashinta yana kona shashinta sai Allah ya ce to ki numfashi guda biyu manzo Allah ya ce numfashi na farko in ta ja shine ta tattara duk wani abu mai zafi da yake cikin duniya wannan jan da ta yi kuma ba abun da zai saurara face sanyi sai a ji an yi sanyi in ta sake numfashin ta hura nan ko za a ɗanɗana irin zafin da ake ji ke za a yi zafi mai suna zafi to wannan sau ɗaya Allah yake ba ta dama a shekara shine sai kaga an yanayi na sanyi an yanayi na zafi Allah ka tsare mu da azabar jahannama manzon Allah ya ce annaru haqqun wuta gaskiya ce ko a yanzu zafin da ake nan ya kai ka gane wuta gaskiya ce ita kanta shashinta yana kunan shashinta ina ga an jefa mata mutum Allah ka tsare mu da azabar jahannama malam yace ala annal qiyamata haqqun wa annal azaba wal halaka waqi'un 'alal kafirin malam yace lalle an daura wa wa'annan mala'iku ayyukan da zasu yi na al'amuran duniya gabaki daya masu kula da ruwa masu kula da abinci masu kula da tsirrai masu kula da iska masu kai sako masu daukar rai masu tambayan kabari kowane mala'ika da irin aikin da zai yi wani aikin shi kawai shine ya bika in kai magana ya rubuta Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid babu wani mai furuci in zai yi furuci face makiyayi ya rubuta abin da yake furtawa iya aikin sa kenan in kace subhanallah ya rubuta kace subhanallah in ka zagi wani kace shege ya rubuta kace shege kuma baya mantuwa kuma baya kuskure kuma baya barin digo sai ya rubuta shi sa in an je filin kiyama za a ba kowa littafin shi za a ce ya karanta idan ya karanta littafin shi sai ya tambayi kanshi dan ba wanda zai bashi amsa kanshi zai tambaya
kuma shi zai ba kanshi ansa zai ce ma li hadhal kitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ataha wannan wani littafi ne baya barin dan karamin abu ma sai ya kawo baya barin babban abu ma sai ya kawo ka dura wani ashar an rubuta maktubun rubutacce ne kai zagi karfe kaza da minti kaza ranan kaza kaza ga watan kaza iya aikin shi kenan wannan malaika malakul maut yana bibiyan ka an ce shekara 80 za ka yi ko shekara 20 za ka yi ka shekara 19 da wata 9 ko da wata 11 da kwana 27 saura kwana 2 kana lissafin me za ka yi dinka kayan sallah shi ko malaika yana ganin saura ma kwana 2 malaikan mutuwa an hakaito yace shi abin da yake bashi dariya shine wani ne tsoron mishi mintuna ya mutu ya je yana fada da mai gyaran takalmi yana cewa ka dinke min takalmin nan da zan shekara ina sawa shi kuma yana gani sakanni ne tsoron masa a duniya shi kuma yana burin a dinke yanda zai shekara ba zai balle ba yanzu ana ta hidima ana ta shirin sallah malakul maut yana bibiyan kai yana kirga sauran sakanni yana kirga sauran awanni yana kirga sauran shekaru yana kirga adadin abin da Allah ya yanka maka a duniya dan wallahi in lokacin yayi ba za a rage ba za a ƙara ba wallahi ya akira Allah nafsan idza jaa ajaluha wallahu kabirun bima ta'malun Allah madaukakin sarki ba zai jinkirta wa rai sakan daya ba idan ajalin ta zo kuma duk abin da ta aikata Allah ya ce zai ba ta labari al mukallafina بتدبير شؤون الكون على أن القيامة حق وأن العذاب والهلاك واقع على الكافرين وما وانا سورة تنا مغانا تيوى للي عذاب دهلك ما سوء أو كواني أكن كافرين إن أكا تي كافرين أكا نفيد كافرين سوني وانا دباسا بم آيوين الله إن كي مسلمين كنا زوا كنا كرب الله يمأتا kai musulmi ne kana zuwa kana karban wani abu ka daura don ka dogara da shi abun dogaro alhali ba ka da wani abun dogaro kuma bayan Allah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu duk wanda ya dogara da Allah Allah shine abun dogaro Allah ya iya mishi wani sai ya ce to ai Allah ne ya ce tashi in taimake ka da wannan abun ne zai taimake ka ko da wannan abun ne Allah zai taimake ka ka fasa ni a rayuwanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alam anna ma aqtaka lam yakul li yusibuka wa ma asabaka lam yakul li yuqtiaka ko me zaka sa a rayuwanka ko me zaka daura a rayuwarka abinda Allah ya sa zai faru da kai billahi alazim sai ya faru da kai abinda Allah ya ce ba zai faru da kai ba ba zai faru da kai ba akwai wani muna dan tsokanan shi haka muna dan tambayoyi muna masa tambayoyi sai yake babu labari sai ya daga rigan shi ya ce da ba dan wannan ba wani abu ya daura a kunkumin shi laya ya ce da sun mutu mota su tai hadari shi kawai ta wurga shi kan bishiya da ba dan ya daura ba da ya mutu sai wata rana kuma suka yi accident sai gashi ya kare da yazo an daura shi mun je gashi shi muka ce ina layan kan nan ya ce ai mantawa da yazo daura layan akwai abin da yake fada ranin bai fada ba shi yasa ya kare muka ce to ai ran da ka kawo kan bishiya Allah ne ya ce ranan bishiyan za ka hau don haka ka ajiye ta wannan ba za ta ma komai ba da tana da amfani da ba za ka kare ba Allah da ya ce ka ambace shi idan za ka fita zai kare ka to in yana so jaraba ya faru da kai zai manta da kai in ka daura abun da ka daura in ka dogara da shi Allah yana so ya gwada imaninka Allah sai man sai sa ka manta sai ka fito ma ka tafi sai ka tuno ka manta ya za ka yi in ka dawo dauka kuma duk abin da ya faru sai ka dangana shi zuwa ga wannan abu saboda ka manta ne Allah ka tsare mana imani a dogara da Allah ba wani abun dogaro sai Allah kuma dukkan abin da ka aikata mala'ika yana tare da kai yana dauka ɗaya bayan ɗaya kuma lalle azaba wannan suran ta yi bayani da halaka da za a yi wa kafirai a filin kiyama malam ya kawo wannan ayoyi a jere wal mursalati urfa fal asifati asfa wal nashirati nashra فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا أثرا أو نثرا إنما توعدون لواقع
wanda in mun shiga suran insha Allah za mu ji bayanan su dai bayan daya na uku mallan yace summa tahaddasat an waqt zalika zalika al'azab allazi wu'ida bihi almujrimuna wannan suran ta bada labarin azaba da Allah yayi alƙawarin ta akan mujrimai suwaye mujrimai mujrimai sune masu sabon Allah kafa sani musulmi ake yi wa hisabi wannan ba musulmi ba a masa hisabi wanda yake mushriki ba a masa hisabi wanda yake kafuri ba a masa hisabi musulmi ne ake masa hisabi shi yasa manzo Allah yace man na bashal wanda aka bi diddigin hisabin sa uzziba to sai an masa azaba man na bashal hisab uzziba duk wanda aka bi diddigi a masa hisabi to tabbas sai an masa uquba sai an masa uquba musulmi ne in yaje filin kiyama Allah zai ce nace kai sallah kai sallah sai ka ce eh nayi sallah sai a ce to ku daura sallar sa akan mizani a sallar shi ta yi kyau to shikenan sai me na biyu me ke sa mizani yayi nauyi husnul khuluq kyakkyawan dabi'u hakuri juriya yafiya kauda kai duka su ne wani ya cuce ka ce kai hakuri ka ce nayi wani ya zalunce ka ce sarkin hakuri ne kai hakuri ka ce nayi a duniya ne ake hakuri wallahi lahira ba ai kuma in kai hakuri a duniya kai yawanta yin hakuri a duniya to a lahira kai ma Allah zai maka duk wanda ya kasance yana yafiya to Allah zai yafe mishi shi yasa addu'an da ake so mu yi a daren lailatul qadr shine allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya Allah kai mai kai ne yafiya kuma kai mai son mai yafiya ne kuma kana yafe masu yafiya ita yafiyan nan in kana yawan yinta to Allah zai maka zaka zo filin kiyama ka cucuwa ne ka cucuwa ne ka cucuwa ne sai Allah ya ce kai ma an cuce ka ka ce ka yafe kai ma ka ce an yafe kai ma ka ce an yafe kai ma ka ce an yafe sai wani ya zo ya ce ya Allah ban yafe ba wane ya cuce ni sai Allah ya ce me ya cuce ka ya zalunce ni akwai hakki na akan shi sai Allah ya ce to hakkin kan nan nawa ne sai ka ce hakkin kan nan girman kimani kaza ne sai Allah ya ce to daga kanka sama sai ka daga sai ka kalli sama me kake kallo sai ka ce aljanna sai Allah ya ce to na biya ka hakkin ka da yake wajen shi ka je ka shiga aljanna kai kuma da ya nemi hakkin sa a wajenka na tsaya maka a duniya wane ya zalunce ka kace ka yafe wane ya cuce ka kace ka yafe wane ya ma zamba kace ka yafe wane ya cuce ka kace ka yafe to kai ma daga kanka ka kalli sama kana daga kai sai ga aljanna babbar aljanna sai Allah ya ce ka tafi kai ma na yafe maka Allah ka yafe mana duk wanda Allah bai yafe mishi ba wallahi ba zai shiga aljanna ba manzo Allah ya ce ayyukan ka ba zai shigar da kai aljanna ba suka ce ya manzo Allah har kai yace har ni illa gamani Allah bi rahmati fa ce Allah ya lullube shi da rahmarsa Allah ya mamaye shi da rahmarsa shi rahmar Allah wasi yalwatacciya ce yalwatacciya ce akan bayi in bawa yana yafiya Allah zai yafe mishi manzo Allah ya gaya wa sahabban shi yace wane ya ji takun shi a bayan shi a gidan aljanna sahabbai suka dinga bibiyan sa me yasa ka shiga aljanna suka je gidan shi suka yi bakonta tsawon kwana uku so ga yana bacci kuma yana hira kuma yana cin abinci kuma yana kula iyalan shi to me yake yi na daban wanda su ba su yi suka kasa ganewa suka tambaye shi mu fa ga abin da ya kawo mu an ce kai dan aljanna ne me kake ka shiga aljanna manzo Allah baya faɗa a gaban mutum sai dai yace dan aljanna zai shigo yanzu yanzu sai a ga mutum ya shigo sai su kalle shi su yi shiru ba za ma a ce kai dan aljanna bane saboda kar ka ji wani girman kai su sahabbai ba haka suke ba suna da tawabe suna da dandan da kai manzo Allah zai ce yanzu nan dan aljanna zai shigo zai zauna a waje kaza sai a ga wani ya shigo ya zauna su mutanen da suke wajen sun gane waye ne amma shi bai sani ba
kuma bai san an gaya masa ba suka dinga bibiyan shi yace ku kwantar da hankalinku ba abunda nake face yafiya in zan fita a gida zan ce ya Allah duk wanda ya cuce ni na yafi ba a cuce shi ba fa duk wanda zai cuce shi ma ya yafi in ya shiga kasuwa ka taka shi hakuri zai baka kai fa ka taka shi la hawla wala quwwata illa billah yanzu wani jira yake ka kalle shi yace mallam ya kake kallo na kallo fa kawai yace ya kake kallo na ne in aka yi rashin dace sai yace kai ma yayi ne zaka hakura ba kai saka ci ne ba kallo fa kawai to in ga kai hakura ido ka canja waje mana ba shikenan ba ka huta amma gajen hakuri mallam ya kake ta kallo na ne ina ruwanka da shi wata kila mala'ikan mutuwa ne ya za ka yi da shi haka mala'ikan mutuwa ya je fadar annabi Suleiman ya yi ta kallon mutum ya ga saura mintuna kaɗan ya ɗauki ran shi kuma an ce zai ɗauki ran shi a ƙasar Sin kuma ga su nan yanzu suna ina suna tsakiyar duniya Baitul Maqdis suna tsakiyar duniya kuma an ce za a ɗauki ransa a ina birnin Sin wuraren China daga tsakiyar duniya zuwa bangon duniya kuma lokacin ya kusa amma da Allah ya sa ajalin a can ne sai ya zo samu annabi Suleiman sai ya masa rada me ne rada kai magana kar wani ya ji shi ne rada ka zo ka samu aramba ya kamata kaza kaza ba wanda ya ji shi ne rada wannan a shari'a halas ce ta halasta kuma kai da aka maka radan karka gaya kowa in gaya wani kai ne fi ka ci amana manzon Allah yayi wa nana Fatima rada akan barin sa duniya yazo kuma ya mata rada akan ita ce shugaban matan gidan aljanna nana Aisha ta ga ta tsume kuma ta ga tana dariya sai bayan wafatin manzon Allah sai take tambayan ta me manzon Allah yake gaya miki ni ranan sannan ta bata labari yace ya annabin Allah yace ya annabi Suleiman wannan mutumin ya gura min ido ni ka rabar da shi da Allah yace to me kake so yace a rabar da shi kawai a raba ka da shi me kake so yace a dauke shi a kai shi kasar Sin saboda shi annabi Suleiman Allah ba shi dama yana magana da tsuntsaye yana magana da tururuwa yana magana da alhudahuda yana magana da aljannu yana magana da dabbobi duka yana magana da su yace to a dauke ka a kai ka ina kasar Sin ana daukan shi ana ajiye shi sai ya ga mutumin a gaban shi shikenan kuma lokaci ya cika wallahi yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha yace aini malakul maut ne ina jira in ga ikon Allah na san Allah mai gaskiya ne kuma Allah duk abin da ya faɗa shi yake faruwa ina jira in ga daga Baitul Maqdis zuwa ina kasar Sin a wannan sakannin ya za a yi kazo kuma ga ka kai dan adam sai gashi Allah ya kawo min kai har nan sai zara ran shi sai tafiyan shi muna rayuwa da aljannu kada ka ga wani ya kura ma ido ka zage shi ka ji mari ka cikin bacci Allah ka tsare mana imani mallam yace wannan sura ta ba da labarin azaba akan mujrimai muna magana akan mujrimai su waye mujrimai su ne waɗanda suke abinda Allah ya hana suke kin yin abinda Allah ya so waɗannan su ake kira mujrimai Allah ka sa ba ma cikin su kuma Allah ya tabbatar da sifa na cewa su gane za a yi tashi alkiyama Allah ya ce fa idhan nujumu qumisat wa idha as-sama'u furijat wa idha al-jibalu nusibat wa idha ar-rusulu uqitat li ayyi yawmin ujjilat li yawmil fasl wa ma adraka ma yawmul fasl wala ya kawo bayani wanda in mun shiga suran za mu ji bayanin ayoyin insha Allah na gaba mallam yace wa tanawalat as-sura ba'da zalika دلائل قدرة الله الباهرة على إعادة الإنسان بعد الموت وأن سورة تاي بياني دنغنة دليلي نئيكم ألا تكيو هكون تاوى نداو دتان أدن باين يموت تو أنا دنيا ألا ذي نونا مكتشيوى كغاني إن تان أدن يموت ألا ذي داوريش سبو دا أبو بوان دا سفارو دا كما أبو بوان دا ألا ذي بينا
وإهيائه بعد الفناء da kuma dawo da shi bayan ya kare to anan duniya Allah ya bada misali kuma misalin ya kai mutun ya gane hakan zai faru mutun ne ya kwanta bacci sai ya tashi sai ya ga jakin shi ya mutu ya jijjige ya zama kashushuwa kashushuwan sun zama kasa abincin shi ya lalace ya rube babu shi ba alamar shi abun shan shi babu shi ba alamar sa komai da yake rayuwa da shi babu shi amma shi da karan jikin shi da kayan jikin shi lafiyar su kalau sai Allah ya tada shi kun san baccin kwana nawa yayi baccin shekara 100 yayi baccin shekara nawa shekara 100 yanzu in aka daure ka baka ci baka sha duye duwa wata dai ta yi yawa zaka mutu to a dawon ana sake mai da macacce a sake binne shi a ramin da aka binne wani dawon shekaru nawa dawon shekaru 40 to yayi 40 sau nawa sau biyu da nawa da rabi da ya tashi daga bacci sai Allah ya tambaye shi kam labist baccin minti nawa kai sai ya ce a wannan baccin da ne ai na yan kadan ne ai baccin da bai wuce mintuna kadan ba rabin wuni ko kuma wuri guda Allah ya ce a baccin shekara 100 kai ai in kana so ka gane baccin shekara 100 kai kalli dabbanka ka kalli abincinka ka kalli abun shanka nan take sai Allah ya fara mai da su kaman ka danna rewinding a cassette yanzu ka sani yanzu ma suna da rewinding kuwa sai dai ka kama ka jawo baya in a waya kake kallo shi ka boka jawo shi baya amma da a player akwai reverse in ka danna reverse yanda abu yake tafiya a gaba gaba haka zai dinga dawowa a baya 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 a hankali reverse din ma akwai step 1 by 2 akwai step 2 by 4 akwai step 3 by 6 akwai step 4 by 8 yanayin saurin dawowar to haka Allah ya mayar mishi da dabbar shi ta dinga dawowa tana tasowa daga ƙasa ta harhaɗu ta zama ƙasusuwa daga ƙasusuwa ta koma nama daga nama ta koma jijiya daga jijiya ta koma jini daga jini ta koma fata daga fata ta haɗu ta koma jaki jakin ya yi kuka kaga tun a duniya Allah ya nuna ka cewa fa dawo da ɗan adam abu ne mai sauƙi a wajen shi shi Allah in yi niyyar al'amari ya yake kasancewa kun fa yakun Allah sa mu manya lafiya malam yace wannan dan adam ya gane za a dawo da shi malam ya kawo ayoyin nan wailu yawma idhil lil mukhazzibin alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin wailu yawma idhil lil mukhazzibin alam nakhluqukum min ma'in mahin Allah ya fadi ma yanda akai aka halicce ka kaga mutum yana jiji da kai zai yi sallah yana tattaro rigan shi kar ta yi squeeze zai yi sujjada yana tattaro rigan shi saboda zai je hira kar ta yi squeeze sallar ka ta baci daga ruwa wulakantacce Allah ya samar da kai sannan Allah ya karrama ka ya darajanta ka in ka bautata masa sai ka ji daɗi in ka saba mishi kuma sai ka sha azaba Allah ka tsare mu daga azabar ka ثم تحدثت عن معالي المجرمين في الآخرة وما يلقون فيه من نخال وعقاب ما لا يتي وانا سورة تاباد لابار مجرمي مقومس على هرا دا ابن دا سو غمود شينا اذهب دو وان دي ابن دا الله يتي كريي كما يكي يي ابن دا الله يتي يي تو الله يتان دا مسا اذهب نمسمى أفيل القيامة الله تويل يوم إذن للمخذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ذليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر وأن آيوي الله يأي بيانسو إذ النوئين أذهب دا الله زي يمتون أفيل القيامة مسمى ما
wanda yake yi wa iyayensa izgini musamman ma wanda yake yi wa iyayensa izgini baitin bautar Allah shi kadai babu abunda Allah ya biyo da shi bayan kyautatawa iyaye wa qaba rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana sai Allah ya ce mai wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā wa la taqul lahumā uffin babanka ko mamanka karka bude baki akan su babanka yace kalla zo na aike ka ka fara cewa kai wannan ƙulta musu zai takura ni wallahi ka shiga ku tun anan gidan duniya zaka gamu da azabar Allah da azabar Allah wani yaje neman addu'a wajen wani malami yace shi fa bashi da lafiya kullum cikin sa ciwo yake a ce a shi da addu'a malamin yace ya kake fama da babanka yace waye number 5 yace to ai shikenan ka ga yami ai daga cewa number 5 to baka mutunta babanka kana nufi me tsaron gida kenan ko ba shi da amfani banda ya samu abinci ya kawo ka ci in aka zo gida kana da baba in kai yo ta'adi zai me zai ya tare maka to daga nan malam ya ce to ai ba ka da kyakkyawan mu'amala da mahaifinka ya ce waye all time sai dan na ce number 5 ya ce to ai baka mutunta shi ba ai Allah kuma in ya ga dama fa in zai ma azaba a duniya wallahi abu ne dan kankani Allah zai maka sai ya sa ma ciwon farce kakkare ba kakkare ma ciwon farce sai dai rayi ka jin gajin zu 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 ka kama hannun ka ta ihu ka zo wajen su Dr. Sunusi ya har hada maka maganin zogi in ka sha kuma an kara wannan istighfari ne yake warkar da shi ka koma ka ce baba ka yafe mini wannan ciwon ne neman yafiya ne ba ciwon shan magani bane wallahi ko kasar inda zaka hade karshen magani kenan ko ba zaka warke ba saboda ba cuta bane na cuta cuta ce ta jarrabawa saboda ka wulakanta babanka Allah ya jefe ka da wannan ciwo ko ka fita ka ta neman kudi ka samu in keke na bai kake ka sha mai lita biyu ka ta yawo ba mai tare ka ta yawo sai manya tsare ka dawo ku ta wallahi tallahi me na fiye ce bai yadda ba wallahi tunda kai yawo kai aiki ka ce wallahi baka samu ko sisi ba kuma kana cewa ba in zai ce maka baka ya ƙara sai maka mai saboda gobe baka samu daman fita me zai yi sai kwaci na fiye din shi shi fa kudi Allah ne yake bayarwa kuma wallahi sai ya ga dama ka samu zaka cika shago da kaya sai ya ce kar a saida komai kowa ya zo sai ya ce ya sai ya wuce sai ka fara zargi ka ce kai an yi wani bai jefin da bai min karfa ba daga nan ka sake shiga dimuwa sai a ce ka je wajen malam wani yana karya karfa ka je ka ta bashi kuɗi ya yi ta cin kuɗinka ka manta karfan tana gidanku babanka da kake zagi mamanka da kake zagi su ne albarkan yake ƙarƙashinsu kuma ka saba musu in ka ga rayuwarka ba ta gara ma ka je ka nemi yafiyar iyayenka Allah ya yafe mana baki ɗaya in suka mutu kuma ka ga ba sa nan ka yi sadaka ka ce Allah kai ladan kabarinsu ka jira ka ga abin da zai biyo baya summa tahaddasat an ma'al al-mujrimina fil akhirah wa ma yalqawna fihi min naqalin wa iqabin mun karanta wannan wa badal hadisi an al-mujrimina bayan suran ta bada labarin mujrimai تحدثت السورة عن المؤمنين المتقين سنن سورة تابد لابار مؤمني ما سجد أوران الله كما القرآن كنا إيه باك لابار عذاب سيه باك لابار نعمة إيه باك لابار كيو تتاوى سيه باك لابار رشن كيو تتاوى إيه باك لابار أيك الخير سيه باك لابار أيك مديعتا الله كتديمو دي أيك انتيا كما أيك انتيا فبا أغاب با أكوينش kowa ya iya kawai mutum ne zai hana ran shi mutum ne zai hana ran shi amma aikin alkhairi koyan shi ake koyan shi ake dole sai ka koye shi
da zo wani ya je neman aure zai nema wani aure tambayar izinin nema tambayoyi guda uku aka mishi tambaya na farko a ina yake salloli guda biyar to in baka sallah baka sani in ka tura neman aure ka shiga uku ina yake salloli guda biyar in anan ne in aka sallah me liban yake yi ne kan gabar yake kallo ina yake kallo mamu yake kallo oh ka doka kallo mamun banza ne ai ba banza bane ai in aka zo aka ce mal liman malam yakubu in iya zuwa sallar asuba'i sai ka ce kai ba kullum ba wata ran ina ganin shi wata ran bana ganin shi to daga nan fa ya fadi ba shi ba aure daga nan ya fadi ba shi ba aure idan malliman yana ganin shi kullum zai ce ai ga wajen zaman shi ma kullum a nan yake zama da aka tambaye shi ya ce gaskiya shi bai sani ba aka tambaye shi me ɗabi'arsa da mutane zagin shi ake ko yabon shi ake yi su wa za a tambaya maƙwabta da kasuwa da gida in aka zo gida ba ƴaƴan gidanku za a tambaya maƙwabta za a tambaya me labarin Muhammad ne kam ha wannan ai Allah dine mishi to fa daga nan shikenan ka faɗi warwas an hana ka mata me labarin Muhammad mutumin kirki ɗazuma sai da sai wannan ruwa muka sha ta wannan ya ci wannan ya ci me labarin Muhammad wannan mai tausayi in ya gaya suna ɗiban ruwa ɗaura su yake yi in za su ja ruwa ja musu yake yi in ya ga dattijo da kaya karɓa yake ya kai masa gida in ya ga iyaye gaishe su yake yi yana mutunta al'umma antum shuhada Allah fil ard ku shaidun Allah ne a ina alal arbi a bayan ƙasa ku shaidun Allah ne a bayan ƙasa tambaya ta uku shine wani sana'a yake yi duka tambayan nan wanda ya je neman izinin nema ya ce bai sani ba suka ce to mun baka sati biyu ka je ka binciko in ka samu ka zo mu zauna mu ga za a yadda ya nema ko ba zai nema ba don Allah kowa ya tambayi kanshi ka kaddara kai aka je nema a wurin nan za a baka matan kai wa kanka hisabi za a baka matan kullum kana zuwa sallan asuba'i a kasuwa kana azhar al'asr a cikin jam'i mangariba isha kana yi a cikin jam'i tambayan a wani masallaci yake sallolin shi in fa liman ya jiyo bai ganka ba ya san baka zo sallah ba washe gari ne ganka ba zai tambaya ni ina wane ne kam ni ina wane ne kam yanzu akwai wani in na kira sunan shi a nan masallacin za a ce jiya ba a gan shi ba yau ba a gan shi ba akwai wani in na kira sunan shi za a ce yau sati biyu ba a gan shi ba saboda kullum ana ganin su in ba a gan su ba an san dalilin da yasa ba sa ko karatu da muke yanzu nan in aka yi kwana ɗaya biyu uku in aka tambaye ni ni ina wane ne kam ban san sunan kowa ba amma in amin kwatancen shi zan iya ganewa a ce ina wani mai sa bulun jesi mai zama a dungu din nan mai dan shingidan nan sai in ce a ka je bai zo ba saboda kana karatu kana kallon fiskokin mutane da gobe za ta yi wani ya zo ya zauna in ka gamu da wani za ka ce yau an yi karatu yau zai ce eh amma ba malam ba ne ya yi saboda me ya ga fiskar da bai saba gani ba to ka tambayi kanka in kai ne ka je neman aurayya za ka yi malam ya ce bayan ta ba da labarin mujirmai ta da sace sura anil mu'minina al muttaqin suran ta ba da labarin mu'minai masu aikin takawa masu yi don Allah Allah ka sa mu yi domin ka wa dhukirat ma a'addahu Allah ta'ala lahum min anwa'il al-ifdali wal ikrami kuma ta ba da labarin nau'o'i da Allah ya tanada musu na falala da na ni'ima a filin iyama malam yace inna lil muttaqina
في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين الله يفني إيرين أبن دي تانا دا وإن الجنة الله يفني إيرين نئمة دي تانا دا مسوات تزاوس موريتا أفيلين إياما الله كساو منا دي تشكينس مالا يتشي وكتمت السورة الخريمة ببيان سبب امتناء الكفار سورة سنن مالا يتشي الله يتشكي وانا سورة da bayanin sababin irin uquba da za a yi wa kafirai mun yi bayanin kafirai in aka ce wani kafuri ne shine wanda ya butulcewa abinda Allah ya ce yi dazu muke bayani hisabi ba a yi wa kowa sai musulmi musulmi ne za a tambaye shi don me yasa kai abu kaza don me yasa ba kai abu kaza ba amma mushriki automatic ticket yake da shi na ina na wuta saboda Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha duk laifin da kai in kai musulmi ne ka mutu kana musulmi ba kai kafirci ba ba kai shirka ga Allah ba ba ka ce aikin da Allah yake wani zai maka ba to duk yawan laifin da kai al'amarinka yana hannun Allah in yaga dama ya yafe in yaga dama yayi maka azaba in yama azaba ya ma azaba saboda adalcin shi shi Allah adili ne dan mun yace kar kai kace sai kai sai ya kona mutum a cikin wuta in ya shigar da kai aljanna kuma ganin da masa ce rahama sa ce kai da kaya mallakar wuya ce aljannar tashi ce kai din ma nashi ne ya ga dama ya yafe maka sai ya ce ka shiga aljanna za ka ga mutum yana sabo yana zunubi amma baya yadda ya saba wa iyayen shi da baban shi zai ce kar ka fita ba zai fita ba da baban shi zai ce ka daina shaye-shaye da ya daina shaye-shaye da baban shi zai ce ka daina sata da ya daina sata da baban shi zai ce ka ji tsoron Allah da ya ji tsoron Allah duk wanda ya kasance haka to ya more wallahi duk duniya su taru su tsine maka wallahi za ka shiga aljanna amma duk duniya su ce Allah shi ma albarka mamanka ta ce Allah ya tsine maka wallahi sai ka shiga wuta saboda aljannar ka tana wajen iyayenka baicin kadaita Allah da bauta ba abun da ya biyo baya face ka kyautata wa iyayenka wani ya tambayi manzon Allah man ahaqqun nas bi husni sahabati a cikin mutane gabaki daya manzon Allah wa yafi cancanta da in kyautata masa manzo Allah ya ce ummuka mahaifiyarka menene kyautatawa in tace kar kai kar kai kar ka dauka kana sato kudi ka kawo mata ka bata ba shi bane kyautatawa in tace kar kai kar kai in tace kai kai in ka soyo mata duk abin da ranta yake so amma tana jin bakin cikin yanayinka to ka shiga uku wallahi wallahi ka shiga uku wannan abin da kake sayo ba zai amfana da kai komai ba su fa iyaye dubewan su ma ba a so shi sai Allah ya ce wala taqul lahumu uffin su tsume kwata kwata ba a so su tsume in ta ake ka kadan sayo mata kifi sai ka je kadan ba ta lokaci in ka dawo kaga ta tsume to wallahi kar ku rabu sai ka sa ta dariya kar ku rabu sai ka sa ta dariya kana shigowa kaga fiskan ta canja to ka zauna ka cire kaya ka cire dotti ka gyara in ka gyara ka ce kai hajiya kifin nan fa yayi kada ina zuwa ka zo nan dan nan hajiya ina zuwa da yanzu ka bata lokaci ina to yanzu ka zama walqiya da fitanka da sayowanka in da yanda za ka yi ka je ka dawo ya gaza kar ya kai lokacin da kake zuwa kai da ka dawo ce har ka dawo to ana garin ke bace ne ke te murmushi wannan murmushin shine ta yafe maka wannan murmushin shine ta yafe maka tace o da mun dazun ka bata lokaci ne to ai shi sa na garin ke bace shi ta yanzu na je ne gudu kin ga sai haki nake za ta ce Allah shi ba albarka to ka more ka wanye da ita lafiya amma tana cin kifin a tsume kamar tana cin laka to wallahi ka shiga uku in ka tafi a wannan dare ka mutu za ka yi bayani
in ka tafi a daren ta mutu kai asara kai asara iya daga cikin ni'imar duniya shine ka wanye da iyayenka lafiya yace Allah shima albarka ka zo ka samu babu shi tace Allah shima albarka ka zo ka samu babu ita ba kuka zakai ba dariya zakai kana jin bakin ciki kana murmushi ka wanye da ita lafiya to sai amma albishin in duk duniya sun dine maka wallahi in wannan ba zai musu amfani ba tambaya in mutun yace ya wanye da maman shi lafiya da baban shi lafiya ya zamu gane su wanye lafiya shine za ka ga yana aikata ayyuka na gani in kace Allah dine maka yace na wanye da baba ta lafiya to ƙarya yake dinanne ne dinanne ne mal'unin Allah an ce shi aina ma thuqifu ukhidhu fa qutilu taqtila dinanne ne me yasa nace bai wanye da iyayen shi lafiya ba saboda duk wanda ya wanye da iyayen shi lafiya zai yi ta aiki aiki irin na yan aljanna manzo Allah ya ce inna fil jasadi mubghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasad al jasadu kullu ala wa hiya al qalb aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce a jikin jikin mutum akwai wata tsoka idan ta yi kyawu dukkan jikin shi za su yi kyawu zai dinga aiki irin aiki na yan aljanna idan ta ɓaci dukkan jikin shi zai ɓaci zai yi ta aiki irin aikin yan wuta manzo Allah ya ce menene ita ya ce ku saurara ita ce zuciya kuma haka ne i'malu fa kullum muyassarun ala ma khuliqala ku ta aiki inji manzon Allah kowa ana yassare miki ana yassare mishi aikin da aka halice shi da mishi in kai dan aljanna ne wani irin aiki zaka yi irin aiki yan aljanna in shi dan wuta ne wani irin aiki zai yi irin aiki yan wuta to karka yadda baba ka saurara ka ji karka yadda ba karbu da iyayenka lafiya ba in suna raye kana da dama ka hana kanka abinda zaka ci ka basu su ji daɗi Allah zai wadata ka Allah zai baka arziki ka hana kanka kai musu su ce Allah shirye ka kace amin su ce Allah ma albarka kace amin wallahi wani abun ba a gani sai bayan sun rasu wani abun ba a gani sai bayan rasu Allah ka hada mu da su a gidan aljanna kai wanye da iyayenka lafiya ita ce mafita a rayuwarka Allah ya bada labarin irin azaba da za a yi wa kafirai a filin kiyama an ibadatillahi alwahidil qahhar saboda bauta da suka yi na Allah madaukakin sarki shi kadai wa huwa tughyan wal ijram na yin girman kai na yin dagawa da yin jiji da kai an ce karka cuci kowa ka ce sai ka cuta saboda kana da ƙarfi duk yadda ƙarfinka ba zai wuce shekara 20 ba sai Allah ya kawo wani yaro dan ƙarami sai ya hana ka sakat ƙarfinka ya ƙare shi kuma ya zo kan ƙarfi ƙarfinka ya ƙare shi ya zo kan ƙarfi sai ya hana ka sakat kuma kai da kanka kake cewa ai yaron nan bai da imani saboda idonka idon shi zai aikata ka to kai kuma ka tuna abin da kai a baya mana amma in ka daina ka tuba ka zanto mutumin kirki sai Allah ya kawo waɗanda za su taimake ka a rayuwarka Allah ka sa mu wanye lafiya Allah ya ce wailu yawma idhil lil mukhazzibin kullu watamattu qalilan innakum mujrimun wailu yawma idhil lil mukhazzibin wa idha qila lahum irka'u la yarka'un wailu yawma idhil lil mukhazzibin fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun Allah zai gaya musu irin laifinsu Allah ya ce ku yi sallah da masu sallah kun ki ku yi sallah kana ji ana sallah ana qad qamatis salah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah ladan ya gama liman ya ce sau sufufakum
أو لا يخالفن الله بين قلوبكم kai kuma kana ahab kai nan da su cika wani kunne tashi mu buda la haula wala quwwata illa billah ana haqiqa sallah ta daya kana tashi mu buda ka gama bude buden ka wallahi sai ka mutu ka gama bude buden ka sai ka mutu abun da kai ci wai ba za a buda ba sai an ce ka zo zuwa ga falala ka zo zuwa ga sallah ka zo ka gana da Allah ya baka abin da kake nema kai kuma kana cewa tashi mu buda ba ka son rabo ma a wajen Allah to ka gaya min wajen wa zaka je ina dan siyasa ne kake ga zai ba kuɗi yaudaranka yake yi wallahi yaudaranka yake in yayi tashi amfani da kai ya ce ku zo ku raka ni za mu je mu yi rashin mutunci an je an dawo ya dauki kaddara 10,000 nawa 10,000 take nawa 10,000 za ta maka wani ba awa ɗaya za ta mishi zai ce ba mun dade ba mu cika za mu je mu hallaka kaji kajin ma 2,500 ne kaza ɗaya kawai za ka saya kaza guda ɗaya ne kuma wallahi minti 30 yayi wa za ka cinye ta za ka ce a samu kok mai sanyi shi ma nawa ne 400 ko babban kok ko 500 ne duk ya duci cikin minti 30 awa da ya kacin ya kuɗi shi kuma ya yi amfani da kai lokacin da ake cewa hayya ala sala hayya ala alfala bari ka ji abin da ladan yake cewa ka zo zuwa ga falala a wajen ubangijinka Allah yana cewa ka zo ya baka kai kuma kana cewa tashi mu buda la hawla wala quwwata illa billah haka fa Allah yake a rayuwa wanda zai bashi sai ya zo yayi sallan sai ya bashi wanda kuma bai ga daman bashi ba sai ya buda ya ta budawa har numfashin shi ya kare Allah ka sa mu cika da imani wannan sura su ne bayanin da malam yayi a cikin sura Allah kai mu gobe sai mu fara daga farkon sura zuwa inda muka tsaya muna roƙon Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe duk abin da kake in aka ce hayya ala sala ka zo zuwa ga sallah hayya ala alfala ka zo zuwa ga falala to ka bar duk abin da kake yi ka zo shi sa manzo Allah ya ce idza sami'tumun nida faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa da yace hayya ala alfala sai ka ce me kai kuma la haula wala quwwata illa billah mai kiran sallah ya ce ka zo zuwa ga falalan ubangijinka sai ka ce bari mu zo mu karbi bulus la haula babu karfi babu dabara wala quwwata babu karfi babu dabara babu karfi bari mu zo mu kwashi banza kyauta ne za a baka ina abin kyauta ake cewa banza to ga kyauta nan ka zo ka diba ka zo ka yi sujjada ka ce Allah ba ni kuɗi ka fita kan sana'a ka gani in Allah bai baka ba ka ce Allah ka ji ɗan iyayena ka ga in Allah bai ƙara maka farin ciki ba ka ce Allah ya ji ɗan kakata ka ga in Allah bai ƙara maka farin ciki ba amma an ce hayya ala sala hayya ala alfala ka ce babu dabara babu ƙarfi face na Allah bari mu zo mu karba sai ka tashi kai alwala sai ka zo a yi sallah da kai ba wanda zai aikin alkhairi face sai ya ji daɗi a cikin ran shi ba wanda zai aikin tsiya sai ya yi nadama wallahi sai ya yi nadama saboda manzon Allah ya ce wal ithmu ma haka fi nafsika zunubi shine abin da yake ma kaikayi a cikin ranka a wata ruwayan wal ismu haka fi sadarika zunubi shine yake ma kaikayi a cikin kirjinka kawai kana dan bushe bushen ka sai ka hango malliman sai ka maida hannunka baya Allah gafarta malam kar ma ya ga fiskanka kar ma ya ga wakinka ka sun kada kai ka daga masa hannu hagu me yake hannun daman chest ce ko saboda abun kunya ne kai kake ga kana tsawon gaba a sallah kullum liman ya gamu da kai kana dan busawa sai ka boye hakan fa daidai ne
wanda Allah ya nufa da alkhairi shi yake koyewa saboda wata ran zai daina Allah sa a daina gaba daya ba a ce amin ba mutun ya dan je hira ya dan mangu da jikin bango sai hango wani iya zuwa sai dan rabu saboda kar ma Allah dan ne ya ce ya da ganka mutun daya ne ko mutun biyu ne in kai sa'a in ya gane ka kafin ka zo sai ya buda ka san ya baba yake budawa ne yana budawa ne yanda ba a gane shi zai sun koyar da kai zai dago halu kaman zai fuffuke sai ya dinga bin jikin gini bara ma ka gane waye bane yana shiga gida sai ya canja kaya kana fitowa ya na ganka ka canja kaya ya ce bar da kama ne to wani ya gan shi da wannan kayan ne kai da sake ganin shi da shi sai ya zo su gaisa irin ya shaida ba shi bane ya ji ya canjo kaya to Allah ne zaka ji tsoro ba dan adam ba in ka ji tsoron Allah Allah sai ya shigar da kai aljanna dukkan dan adam me yin kuskure ne kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun kowa na kuskure shi mai karatu yana kuskure mai sauraro ma yana yin kuskure in kai kuskure me ake so kai ka tuba in ka tubo sai ka me sai ka daina Allah sai ya shigar da kai aljanna Allah ka shigar da mu aljanna mu yi annabi salati lokaci yayi abinda muka karanta daidai Allah ba mu iko aiki da shi abinda kai kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل عبادتنا اللهم تقبل سجودنا اللهم تقبل ركوعنا اللهم استجب دعاءنا يا سميع الدعاء يا من ليس كمثله شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك